Amarya. Amarsu ta aure. Amarya kenan. Me gida. Dama na ce bana zan fita nan majalisa daga nan kin ga lokacin sallah ya taho zan je sai ne yi sallah. To kai kuma da na gaya maka ina so magana da kai. To wace magana ke? Wallahi mai gida akan dai magana wannan dan fulillikin yaron nawa da nake gaya maka. Okay, yaron da kika ce kina da ko? Yaron da nace dan fulilliki wallahi. Karami ne da yi haka ne ko? Shaka Kisa wani ba na son yara sosai. Wallahi danye ne in ka gan shiga shi da shigarar. Dan magi dan daddawa ta zai karbo mana. Ai in dai karami ne ni na yadda zan dauki ɗawainiyarsa zan dau nauyinsa sannan zan sashi a makaranta duk wannan duk ba matsala ba. Kai mai gida bai yi yawa ba. Kashi da wannan ID wa kai. Kai amfana gode Allah ya saka da alheri. Masha Allah bari ga rasa sai zan karasa masallaci ne. To shikenan mai gida sai ka dawo. Allah saka da alheri na yi wa Laura waya a kawo shi. Ba matsala. To godiya nake. Abun arziki. Wannan abun arziki haka wallahi yanzu na san na aure an kira Laura ta kamin yaron nan yau dama me ya isa ma da za a raba shi da uwarsa. Hello Laure. Aiko ina cin amarci da Allah yaron nan nake so da Allah Laure ki turo min shi kin ga yanzu na san nayi aure na aure mijin kwarai yace a kawo dan fulillikin dan nan yace zai rike makaranta komai zai biya. Wallahi ba gatse nake miki ba. To sai kin kawo shi godiya nake. Godiya nake. Hey, Allah ya iko. Malam Sadiq. Ango. Ba Sadiq ya gari a lamuran. Dama ana ganin ku a garin nan tunda Allah ya abun kuma ka samu ka shiga da cikin cin majalisan ma da muke dan zama an daina ganin ka. Sha'anin biki ne ka san kai ma abin da yasa kake faɗa wannan magana. Dan baka shiga daga ciki bane. Ai wato malam yana gaya mana falala auren zawara. Ai dubbin burska ba sai yanzu. Allah malam. Ai musamman ma a ce bazawara ka aure ne ɗaya. Ai kai ka ta yanke sani. Ai ni sai yanzu na san na aure. Kaga dan gurin yariyar nake ta ɓata lokaci. Ƴan matan nan duka ba su ka samu sauta gawawa ni ɗaya. Ai kai shikenan kakanka ta yanke saka. Allah wallahi yanzu ma na je nan masallaci ne zan karasa na zan shiga gida. A to in ba wani abu da kake mu je mana ai sai ka ci abincin amarya ko. Ai normal ne ai. Ai ya kamata. Ya halatta ai. Wannan abincin ba zai isa da ba. Ya isa da ba wallahi. Ya haƙuri ka ci shalele yanzu ma na ce wa babanka idan zai shigo ya shigo da taliya a dafa maka saboda na san cikin ka. Ci a hankali dai. Mai yawan tsada. Ci a hankali. Ci a hankali. Mai yawan tsada. Ka ce ka ci a hankali. Ai nake gaya wa salamu. Me zan gani haka? Sun buki. Wannan me kira yan dambe me yake a gidan nan? Me gida? To ai shine shalelan da nake gaya maka dan fulillikin dan. Wannan shirgegen gatan. Wannan shirgegen gatan. Na shiga uku mai gida me zan gani sai ka karya min dan fulillikin yaron wannan abin siya haka kare har daka a ba zan dauka ba sai ka karya min shi yo nawa yake wannan abincin da kika dafa da rana da dare gaba ɗaya shi kika hadawa zai cinye Baba ina taliya a ce zan ba amma ba kula da yake bai koshi ba me kwashi ba abin da ya kashe min aure na daga wancan gidan Na taliya baba. kenan na auren ruwan da bakaina